A cikin wannan shiri za ku cewa shugaban TLP mamba a kungiyar gamayyar kungiyoyi wato Front Patriotic Michael Zodi ya zargi tsohon shugaban kasa Isu Muhammadu da sayar da kasar Niger ga Amurkawa. Haka kuma za ku kiran da Lawan Tsayebu TSA mamba a kungiyar DCTR ya yi zuwa ga hukumar CNSP domin ta dauki matakan kashe wutar hasada da ta da tarzoma da wasu 'yan ƙasa ke ƙoƙarin kinnawa bayan wata ƙazamar muhawara da talabijin ɗin ƙasa RTN ta shirya. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin ku ji labaran ɗaya bayan ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin shirin hankali hanji ne, azan kai ana dubawa. Da tashar ku Hanjin Jimina TV ke gabatar muku daga nan tsakiyar babban birnin ƙasar Nijar, Niamey. Kamar yadda kun ji a cikin kanun labaranmu, shugaban kungiyar TLP mamba a kungiyar gamayyar kungiyoyi mai suna Front Patriotic pour la Sauvegarde de la Patrie, Michael Zodi ya zargi tsohon shugaban kasa Isu Muhammadu da cin amanar kasa ta hanyar sayar da kasar Niger ga Amurkawa. Dalilin wata yarjejeniyar hulɗar tsaro da ta shiga tsakanin kasar Niger da Amurka a cikin shekarar 2012. wadda kuma hukumar CNSP ta fitar da sanarwar soke ta. A été vendu à travers ces bouts de papier. Le Niger a été vendu par ceux qui sont à la tête du Niger, ceux qui ont signé ces bouts de papier, ceux qui ont donné leur accord pour que les Américains viennent s'installer ici. Je pense bien que c'est une haute trahison. Qu'on le veuille ou pas, je pense que les gens doivent comprendre que le Niger et son peuple a été trahi par ceux qui sont censés les représenter dans ce genre de cadre. Aujourd'hui, le CNSP doit prendre toutes les dispositions pour traduire les aspirations du peuple en concret. Et le concret passe par la justice. Il faut commencer à rendre justice. Et nous, au niveau du Front Patriotique pour la Souveraineté, nous avons prévu de faire des actions. Nous allons porter tous les dossiers que nous jugeons scandaleux devant les juridictions compétentes. Et on verra ce que ça va donner. Aujourd'hui, je vous assure, Mamadou Issoufou est l'alpha et l'oméga. Toutes les irrigations de détournement des deniers publics, de corruption, convergent vers ce monsieur. Mais bon sang, pourquoi on continue à le regarder? Il est en train de se pavaner de forum en forum. Mais pourquoi on continue à croiser les bras et regarder les choses se faire de cette façon? Parce que nous avons estimé qu'il y a eu une révolution et plus rien ne serait comme avant. Mais quelle protection il a? On se pose la question. Et je pense bien que ça urge pour que Issoufou Mahamadou soit traduit devant les juridictions avec tous ses complices pour que le Niger puisse retrouver ses lettres de noblesse, pour que les Nigériens puissent être dans leurs droits. A cikin firar tasa da an ka yada a social media, Michael Zodi cewa yayi mu a gare mu waɗanda suka jagoranci ƙasar Niger kuma suka sa hannu akan wannan takarda da tabba sojojin Amurka damar kafa sansani a ƙasar nan sun sayar da ƙasa ne. Wannan kuma shine ake kira da cin amanar ƙasa. Ana so ba a so. Ina tunanin waɗanda ya kamata su wakilci ƙasa a cikin wannan hurumin sun ci amanar ƙasar Niger da al'ummarta. Michael Zodi ya ci gaba da cewa a yau ya kamata hukumar CNSP ta ɗauki duk matakan da suka dace domin tabbatar da bukatun 'yan ƙasa. Tabbatar da bukatun 'yan ƙasa ko shine a gurfanar da masu laifi a gaban kotu. A namu ɓangare mu 'yan Front Patriotic za mu kai duk daftarorin da mun ka gani na manyan laifuka a gaban kotu, sai mu jira mu ga abin da zai faruwa. Shugaban TLP ya ƙara da cewa a yau Muhammadu Isuhu shine ummul aba'isar duk wata taɓargazar almandahana da cin hanci da aka yi a ƙasar nan. Saboda Allah, don me ake ci gaba da kallonsa haka? Saboda mu a tsammaninmu an yi juyin juya hali kenan komai ya sauya. Wace irin kariya ce gare shi? Ni ina ganin ya cancanta a gurfanar da Isu Muhammadu a gaban kotu. Hakan zai ba ƙasa darajarta kuma 'yan ƙasar Nijar su kasance a cikin haƙoƙinsu. In ji shi Michael Zodi.
Duk da wannan gunaguni da hawan zuciyar ta Michael Zodi ya biyo bayan da hukumar mulkin soje ta ƙasa CNSP ta fitar da sanarwa wadda a cikinta ta soke yarjejeniyar baki da baki da ta jibanci sojojin Amurka wadda kuma an ka samu tsakanin ƙasar Nijar da Amurka a cikin shekarar 2012. Haka kuma ita ce tabba sojojin Amurka damar kafa sansanin su a jihar Agadez ƙasar Nijar. Shi dai shirin hankali hanji ne. Na gayyatar shugaban kungiyar TLP Michael Zodi da ya duba kuma ya karanta ayar dokar kundin mulkin kasar Nijar na ranar 25 ga watan Nuwamba shekarar 2010 wanda shine littafin dokokin kasa da tsohon shugaban kasa Isu Muhammadu ya dogara da shi kuma ya jagoranci kasar Nijar da shi daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2021, musamman ayar dokar kundin mulkin kasar ta 172 wadda ta zo da maganar yarjejeniyar hulɗa da kuma shiga ƙungiya tsakanin ƙasa da ƙasa. A cikin wannan dokar da ta farlanta yin yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da ƙasashen Afirka da kuma sauran ƙasashe, dokar ta ba da dama ga jamhuriyar Nijar da ta yi yarjejeniyar tsaro da kuma ta kariyar ƙasa tsakaninta da wata ƙasa ba tare da maganar ta je a teburin majalisar dokokin ƙasa ba. A yau, duk wata shari'a da za ka sha da tsohon shugaban ƙasa to cilas ala dole sai ka koma a cikin kundin da sojojin suka soke domin tantance har abin da ya aikata a lokacin mulkinsa laifi ne ko a dokance ya yi hakan. Irin waɗannan kalamai ne na rena hankalin 'yan ƙasa mai magana ya yi saboda yana dubin su a matsayin jahilai kuma shi ne fitilarsu. To amma idan an ka dubi abin da ayar dokar ƙasar ta ce da shi abin da ya furta, to lalle akwai tsagoran jahilci da neman suna ga ɗan ƙasar da bai san laifuffukan da kundin mulkin ƙasa ya bayyana a cikin jerin laifuffukan cin amanar ƙasa da ake iya zargin shugaban ƙasa da aikatawa a lokacin da yake mulki ba. Shin Michael Zodi, a lokacin da ka furta waɗannan kalamai baka yi tunanin ɓata sunan wani ɗan ƙasar Nijar na kake yi ba, wato ce an taran da difame 'yan Nijeriya? Wanda kuma ke iya maka ka kotu ko kuma mutanensa su kai ƙararka a kotu? Idan ka ce an sayar da ƙasa, to sai ka ƙara fitowa ka faɗa wa 'yan ƙasa dala nawa tsohon shugaban ƙasa ya karɓa. Saboda kalmar sai suwa na tare da ciniki da karɓar kuɗi. A ƙarshe Hanjin Jimina TV na ƙara gayyatar ka da ka dubi ayar dokar kundin mulkin ƙasar na Nijar, wato na ranar 25 ga watan Nuwamba shekarar 2010, aya mai lamba ta 142. Ita ce ta zayyano laifukan da 'yan an ka samu shugaban ƙasa da aikata ɗaya daga cikinsu za a ɗauka da laifin cin amanar ƙasa. Waɗannan laifuka sun haɗa da keta haɗin rantsuwar da ya yi, ƙyan amincewa da matakan dokar kotun koli da ke duba sahihancin dokar ƙasa, ko an ka same sa da sa hannu ko haɗa kai ga aikata manyan laifukan keta haƙoƙin bil'adama, ko ya yi fasa ƙwabrin sayar da wani ɓangare na ƙasa, ko ya banzatar da alfanun ƙasa, fannin arzikin ma'adanan ƙasa da kuma ba da dama ga shigowa kuma a jibge wata dauda mai cutarwa a cikin ƙasa. To idan an same sa da ɗaya daga cikin waɗannan laifuka ne, babbar kotun kolin shari'a take sabke shi kuma ta yi masa shari'a. Michael Zodi, idan kana son ka cika aikinka na ɗan ƙungiyar farar hula, to ya kamata ka zalla akari da abin da kake faɗi. Don karka ruda 'yan ƙasa, ka sa su aikata kurakurai da laifuffuka ta hanyar ƙara dumile su cikin rashin sani. Hakan kuma zai sa ka zama wakilin shaidan a cikin ƙasa. Bayan da tashar talabijin ta ƙasa wato Tele Sahel ta gabatar da wata ƙazamar muhawara wadda a cikinta ta gayyato sanannun 'yan siyasa waɗanda kuma dukansu suka sauke haushinsu da hassadarsu zuwa ga tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu. Malam Lawan Tsayyabu, wanda aka fi sani da lakabin TSA na kungiyar DCTR, ya yi kira zuwa ga hukumar CNSP da ta ɗauki matakan kashe wutar hassada da ta da tarzoma da wasu 'yan ƙasa ke ƙoƙarin kinnawa, musamman a tashar talabijin ta ƙasa. Les gens n'attendent que des occasions sur des plateaux d'or pour faire revivre leurs cauchemars qui les empêche de dormir. Ce groupuscule dit société civile ou ce groupuscule fragmenté
des partis politiques qui s'en prenaient à Issoufou Mahamadou, qui organisaient des débats pour demander son arrestation, je pense que fondamentalement, c'est l'arrestation d'Issou qui les intéresse. On veut seulement cacher une intention pour dire qu'il faut arrêter tous les gens. Mais si Issou est arrêté, ils sont satisfaits. Et donc, je pense que nous ne pouvons pas continuer à observer la justice des vainqueurs. C'est les militaires qui ont fait leur coup d'État. Donc, ils ne peuvent pas prendre en otage ce coup d'État et l'utiliser pour faire la justice des vainqueurs. La justice des vainqueurs, c'est la justice injuste qui tient compte du rapport de force, du fait qu'on a la force, qu'on est au pouvoir, il faut exercer la force et la force fait la loi. Au lieu que la loi fasse la force, c'est la force qui fait la loi. D'où la tyrannie. Je pense que ces gens-là invitent le CNSP à se tyranniser contre les populations du Niger. Ça ne se passera pas ainsi. C'est les ennemis de la paix, c'est les ennemis de la stabilité et c'est les ennemis de l'ordre public. Les ennemis de l'ordre, de la paix et de la tranquillité qui prennent la télévision nationale, qui racontent ce qu'ils veulent sur des gens en toute impunité, il faut arrêter cette escalade-là. Parce qu'on ne sait pas la reproduction de l'escalade au niveau sociétal, au niveau des escaliers de la société. Les gens peuvent parler dans un média, mais ils ne savent pas l'impact de leurs paroles. Lawan Tsayebu da cewa yayi wannan gungun 'yan tsirararru da aka kira 'yan farar hula ko a ce gungun tsirararrun 'yan siyasa na jiran irin wannan dama ce domin su amayar da abin da ya taushe musu zuciya kuma ya hana su barci. Wannan ɗan gungun mutane da ke shirya muhawarori suna furta kalamai ko neman a kama Isu Muhammadu. Ina ganin a doka da oda kamun Isu ne muradinsu ba komai ba. Kawai wata manufa ce suke ɓoyewa suna bayyana cewa a kama duk mai laifi. Amma da an kama Isu Muhammadu to bukatar su ta biya. Ina ganin abin ya isa haka nan. Ba za mu ci gaba da sa ido ba. Sojoji ne suka yi juyin mulkin su. Kenan ba za ka garkuwa da wannan juyin mulkin ba. Ka yi amfani da shi. Ka yi shari'ar da ka ga dama. Wato ta rashin gaskiya. Dan kungiyar farar hular Lawan Tsayebu ya ci gaba da cewa ni ina ganin waɗannan mutane na kiran sai NSP da ta shiga kafar wando ɗaya da al'ummar ƙasa ne. Hakan kuma ba za ya faruwa ba. Saboda su maƙiyan zaman lafiya ne. Maƙiyan kwanciyar hankali ne. Maƙiyan tsarin ƙasa ne. An san su. Suna ci gaba da zagin waɗanda suka ga dama. Amma ina ganin gaskiya za ta halinta. Gaskiyar kuma ita ce ranar da al'umma za ta kula da wannan matsala. Kuma ina ganin tana cikin ɗaukar matakan yin hakan. Waɗannan maƙiyan zaman lafiya da ke shiga tashar ƙasa su faɗi abin da suka ga dama ga kuma wanda suka ga dama. Ina ganin a dakantar da su yin haka shine daidai. Don barin hakan ba a san abin da zai haifar ba a cikin al'umma, in ji Lawan Tsayebu. A cikin mutanen hudu da Abdullahi Chamago ya gayyato, ba wani mutum na bangaren wanda duk ra'ayin mahalarta muhawarar suka ta'allaka a kansa, wato Isu Muhammadu da zai kare shi. Kenan muhawarar bata kiyaye ma'auninta ba, abinda ake kira da yan deba non equilibre. Masu kallo dai sun san rigar da kowane daga cikin mahalarta muhawarar ke sanye da ita. Rigar siyasa ce. Tahiru Gimba, shugaban jam'iyyar Model Ma'aikata, kuma ya yi takarar neman shugaban ƙasa da Isu Muhammadu, sannan kuma ɗan adawarsa ne. Dr. Bunti Gello, asistan ɗin janar Salu Jibbo, tsohon shugaban ƙasar Nijar, kuma shugaban jam'iyyar Dubara, kenan ɗan Dubara ne.
Bana Ibrahim sanannen ɗan jam'iyyar Model F Lumana ne. Tambura Isufu ɗan siyasa na jam'iyyar MNSD Nasara ga sanin kowa. Da ɗan jaridar dai ya ba ɗalibai masu shawa ko kuma koyon aikin jarida mamaki, musamman irin yadda yake nuna amincewarsa ga ra'ayin baƙinsa, abinda kuma ya kauce wa tsarin aikin jarida, saboda tsarin aikin jarida ya buƙaci kai ya ma cilasta ɗan jarida da ya tsaya tsakiya ba tare da nuna goyon bayansa ga wani ɓangare ba. To amma ƙarara shi mai gabatar da wannan muhawarar ya yi ta nuna ɓangarancinsa a cikin muhawarar. To shi dai duk wani shiri da Tele Sahel za ta yi a yanzu ya kamata ya dogara a ɗoɗar, wato kacokan, ga samar da hanyoyin ciyar da mulkin soje da ƙasa a gaba. Amma idan ya kasance an mayar da tashar ƙasa wani mambarin cin mutunci da tozartar da wasu, gaskiyar magana na rumtsa idanu ban ga kyawun makafta ba. Wai menene yasa wasu 'yan ƙasa ke baƙin ciki da kuma nuna hasada ga tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu? Shin shi kaɗai ya jagoranci ƙasar Nijar? Ina ne wannan hasada ta samo asali? A dakanci bayanan wasu 'yan ƙasa da sharhi akan waɗannan tambayoyi a cikin shirinmu na Juma'a 29 ga wannan wata na Maris da muke ciki. Nan ne kuma shirin hankali hanji ne ya zo ƙarshe. Tashar ku ce ta Hanjin Jimina TV. Akwai na ci, akwai na yarwa, akwai na ba yara ƙanana, kai akwai ma na ba tantirrai. Mu futa lafiya, mun gode.